abubuwa dai daidai mun da ban Allah iko ba raza'i kai abubuwa sai haka salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Mazid. Malam Isu. Hai barka da haraka. Ya ake ciki? Hai sai godiya ga Allah. A wurin jawa ne ke amma dai mun dai gode ma Allah. Tauri ta kone. Shin wai alkama ka ta da mun ka sa lokaci wurare ta? Ita ta rana guda mun ka shikka ta. Ha ni ta wayar ta kone Malam Mazid. Ni na rasa abubuwan wanda suke. Haba malam lehinka na. Nan na ce ma ka taho mu je mu so taki inda aka sai da taki. Ƙwarai. Taki na kwarai mai garanti. Ka ce mai a'a kai ta yara kai ka iya. Abin da yasa nan gidan da na gani nan naga ana shiga ana fitowa da taki ko saka gira ni sayi abu. To kaga hauka duk abin da baka so an ka kasashe ba mutane na gani a ta cikin gida yake. Ai ka san ba na gaskiya bane. Gaskiya na to na yawata amma man zaka ya hankuri. Don Allah ina ka samu wanga taki. Wanga taki suna ne an yi an gama. An yi an gama. Kwarai ko. Ina ka sawo shi. Alhaji Rulwanu Milo and Sons. Alhaji Rulwanu Milo and Sons. and Sons. Oh na mahara. Na mahara. Alhamdulillah. Ai branches garai. Wanda a gangaren kasuwa akwai shago na nan wanda bature da mai akwai katsaro ne. Kwarai gaskiya. Wanda a can bakin tasha akwai shago ne na can ne jiniyo da shi da abayo. Kwarai. Su ka tsaro ne. Gaskiya. Wanda an nan bakin banki akwai Abdul Milo su ka tsaro ne. Duk inda ka tai taki za a baka tun daga NPK, Urea ko wani iri kaka so. Wanda kana sawa sai dai ka koma gida ka ga mamaki. To masha Allah manzan na gode da farko kan na kuskure. Lalle ka kuskure. Amma yanzu ko kudin matata na sai na aro na na so wanga. Ya kamata. Gaskiya na gode. To insha Allah. Mun zuba taki a mun watsa abin Allah sauki Allah taimaka.